Sunana Adamu Abdullahi Lamama. Alhaji Adamu Abdullahi, me zaka ce game da batun da yake yawo musamman a cikin al'umma kan tsadar biredi da suke ta cece ku ce game da ita? Game da tsadar biredi, yanzu da wanda ke cikin kasar nan ya san halin yadda tattalin arzikin kasar nan ya fada. To musamman ma shi biredi wani abu ne wanda ba abu ɗaya ne ke taruwa ya yi shi ba. Abubuwan da ake haɗawa a yi biredi akwai irin su fulawa, akwai siga, akwai su mai, akwai su bota, yeast da dai sauransu, wanda waɗannan abubuwan da ake faɗi kusan mahi yawancinsu ko kuma 90% da suna fitowa ne daga ƙasashen waje, wato sai an oda su. To su kuma kasantuwar karewar naira yawa da kuma dai fama da tattalin arzikin ƙasa yake ciki, bisa duk waɗannan abubuwan daga bara zuwa bana daga wanda ya ninka sau 2 ko sau 3. Anan shi kaman biredi, masu biredi kamar su ma ne ma suka daɗe ba su ƙara wani abu ba, amma da sauran abubuwa na ƙasar nan an ƙara, da ɓangaren abinci ne da ɓangaren hama waɗanda ake yi cikin nan gida Najeriya a cikin ƙasa, to kowane za a ga ya tashi. To sannan kuma masu biredi tuntuni ma ne ya kamata a ce su yi ƙari. Misali kamar bara a wannan watan ana sai da fulawa bai wuce 10,000 ko da 200, 10,000, 100, 200, 300. Amma zuwa yanzu din nan ana maganar fulawa 21,000 zuwa 22,000. Kaga daga bara zuwa ta ƙara. Sannan kuma cikin shekara mahi yawanci yadda aka san tashin fulawa da kayan aiki, kamar fulawa dai kamar bai wuce a shekara ba a ce an yi ƙarin ko naira 100 ko 2 ko 300. To amma daga bara din zuwa bana akwai cikin wata ɗaya ma da aka yi ƙarin fulawa sau 3, wato ana ƙara 500 ko 1000 sau 3 cikin wata ɗaya. Sai ga da wuya a yi wata kwana 30 fulawa bata ƙara ba tun daga bara din har zuwa bana. Ƙasar ce kamar ko bisa wani kulli take, wani lokaci abin sai mutum ya ga kamar rashin wajen gudanarwa ce ta gwamnati, saboda wasu kasashe kamar irin wannan abin, alal misali kamar na san wajen 80 dai wani abu, akwai wani yaro wanda baban shi tun 70 wani abu yake nan, ba dan Najeriya bane ba, yana yake nan malanta, yana koyawa a gaban college. Alal misali kamar nan aka haifi yaron, sai mutumin Indiya ne, sai akalla dai muna tare sai ya koyi wannan aiki na biredi. To shikenan sai ya koma da zama South Africa. To da kuma South Africa shine ke bani bayanin can biredin da yake yi, hatta kudin ruwa gwamnati ta kan kasa kishi 3 ta biya su kishi guda, sannan kuma wuta haka, sannan kuma wajen fulawa da lai gwamnati ma take masa tsaye da wajen in za su oda ta kan rage su ba da sauran harajojoji ga inda irin nasu ne. Saboda haka sai zama ga lokacin abin da ke kwatanta ma abinda yanda suke yin aikin su can gaskiya ya sha bamban da namu, saboda ita gwamnati tana kallon kaman wannan aikin kamar suna taimakon ciyar da al'umma, suna samun da matasa ayyukan yi, to kamar aikin gwamnati ne suka daukan makansu suke taimaka mata wannan bangaren. To saboda haka ita ma ta shigo take taimaka musu. Karancin waɗannan ne, akwai lokacin da kila kawai kamfanin fulawa mai kwabo kusan shi kaɗai ne ke nan ƙasai, amma kuma ya iya gamsar da abubuwan da ake. To bale yanzu kuma akwai kamfanonin fulawa kala kusan kowace jiha ma, ko nan Katsina ma da an yi kamfanin fulawa, amma dole aka zo aka rike. To haka kawai da ni ina ga matsalolin da kasuwanci da tattalin arziki yake ciki shine ya zama kamfanin fulawa ba su iya wadatar da jama'a, sannan ba su iya tafiyar da yadda abin da zai gamsa su. To wayanne shawarwari kake da su wayanda zaka iya ba masu, wato musamman gwamnati ko kuma masu kamfanonin fulawar da sauran makamantansu don ganin an magance wannan matsalar? Shawarar da zan bada zuwa ga gwamnati, sai nake ga shi tattalin arzikin ƙasa kamar shi ke rike da ƙasa, kasuwanci kuma na daga cikin tattalin arziki. To nake ga watsi da gwamnati da kasuwanci, to wannan ya taimaka wajen lalacewa komai da komai. Alal misali kila shekara 30 kamfanonin da ke aiki Najeriya kusan ba su makirwa a wancan lokacin, amma yanzu in ka lura kaman 4 ko 6 ko 7 ma bisa 10 su kusan dare suke ba su aiki. Kaga da waɗannan kamfanonin na aiki,
to kila da yawan zaman banza da zaman kashe wando da ake yi da yawa yanzu babu shi. Sai nake ga ita gwamnati inda tana son tunanin matasanmu da rayuwarsu abin da zai kasance nan gaba, to da ina ga ta jiwo hankalinta wajen taimakon 'yan kasuwa da ta da kuma da tattalin arzikin ƙasar nan. To sai nake ga inda za ta yi haka to za ta taimaka. Sannan kuma su kamfanonin fulawa sukan yi kuka da faduwan farashin dala, ko kuma su ce gwamnati ta hana ma sai da masu dala sai sun bi ta hannun 'yan kasuwa sun saho. To tunda koda gwamnati in ta yi tsamin kuɗi tana cin wata riba, to amma nake ga talakawanka sun yi wannan riba da za lahiyar talakawanka sun yi wannan riba, musamman ma shi biredi da yake a tsakanin kamar a ce mashi wani abinci ne common food wanda gidan kowa, ka je gidan sarki da gidan liman da gidan dan makaranta da wane ne kowa yana cin biredi. To sai inda za ta sauƙaƙa, ya zama dai kusan kamar shigan fetur biredi yake, to ina za ta sauƙaƙa masu wajen ba su dala ɗin nan ma da kanta tsakaninta da su, ko kuma dai ta san wata hanya ta sauƙaƙa. Amma lallai in a ce mai kamfanin fulawa zai je hannun 'yan kasuwa yana neman dala, ya farashin da gwamnati ta yanke ya je can sai an ƙara mashi wasu kuɗi masu yawa, to shi kuma duk abin da aka yi zo zai rama ga mai sayan fulawa ne. Su kuma wasu sayan fulawa ƙarshe da abin ga talaka ne yake komawa. To kaga ko da gwamnati ta ci riba can bangaren, to in tana tunani da talakawanta sun yi wannan lahiyar talakawanta ya yi wannan abin, to ina ga ta mai da hankali ta taimaki wannan bangaren. Daga ƙarshe wani sako kuke da shi zuwa ga mutane da suke ganin kamar hauhawar farashin biredi yakan taso ne daga su masu kamfanonin samar da biredi? Ok, su kuma wannan sai nake ga kawai in ce su rika yin adalci. Kamar biredi shine ma wani abin da cikin shekara 20 ko 30 ma ba a mai wani ƙari ba, amma komi nashi ya ƙara wajen fiye da sau 10. To kaga shi biredin shi ma ne yake da aka yi jinkiri, aka iya daurewa da duk irin matsalolin shi, ba iya yin ƙare-ƙare ba sai kamar yanzu. Wani abin kuma gaskiya wuta ce ta kai wuta, saboda haka ma biredi ko dai wannan ƙarin ko kuma a bari ne. Zaka na san mutane da yawa sun bar wannan sana'a.